to a daidai wannan lokaci kuma a yau litini wadda ake cewa man da tushen aiki muka karbi bakoncin ɗaya daga cikin masu sauraron mu kuma abokin tafiya a cikin wannan harka wato honorable Lawal Yahaya. Barka da zuwa. Ya gajiya. Ga shi yau kai tattaki ka kawo mana ziyara ofishin mu a tashar mu da NBS Kefi. Gaskiya. Menene makasudin wannan ziyara? Wato wannan ziyara ya shafi dangantaka mai karfi tsakanin mu da ku wajen sauraron ku a yau da gobe. So ka kasance ɗaya daga cikin masu sauraron tashar NBS Kefi, ana baka daɗa ɗan waƙoƙi kenan da kuma labarai da ɗimin su. Wannan haka yake Malam Isa, don kan in dai irin wannan nishaɗantarwar da muke ji ba mu da abin da za mu iya cewa wannan gidan radio NBS na Kefi. Dan gaskiya tana ba da gudumawa ne don gwargwado, kuma yawancin jama'u da yawa suna murna da irin wannan gidan rediyon da ake dan wayarwa da mutane kai da wayansu ababai na cin gaba, especially kamar abin da ya dan faru da ni dan cikin wannan lokaci ina gida sai dai ji kira ta waya ana mun taziya wayansu abokan gaskiya ne wayansu abokan arziki nawa da suka kira ni suke cewa ai sun yi kwana biyu ba su ji ni ba shiru amma kuma sun ji abin da ya faru da ni. Kaga anan gaskiya wannan abun a yaba ne kuma abun farin ciki. Mu ne Kefi, to masu kallo kun gane yadda abubuwa yake tafiya, ɗaya daga cikin mai sauraron mu kuma abokin mu